Ga ta nan ku. Ye, ta zo mu ji ta gamban yara. A wani gari wai shi garin kiwo, an yi wani hamshaƙin sarki mai adalci. Sarkin nan Allah ya ba shi dukiya mai tarin yawan gaske. A ko da yaushe yana son yin sadaka da kyauta. Yana da babban gidan gona a cikin gidansa. Ba abin da baya kiwo. Shanu sun fi 5,000, raƙuma, giwaye, abubuwa da yawa dai na kiwo, kaji, zabi. Allah dai ya hore masa don gurin kaɗai da ya ware yake kiwo a gurin. Jikin gidansa ya yi gari guda. To, babban matsala shi ne dai iyalansa ba su da kirki. Kullum suna cikin musguna wa waɗannan abubuwa da yake kiwo. Duk abin da ya haihu ko kaza idan ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta, take za a zo a kwashe su. Shi sarki duk bai sani ba. Idan shanu suka haihu a take za a kwashe, duk sarki bai san abin da yake faruwa ba. Ita kuma wannan kaza Allah ya ba ta basira wacce ake kiwo a gidan sarki. Duk sanda ta yi ƙwanta za a zo a kwashe. Hankalinta ya tashi, ta gama yanke shawara ta ce ita gaskiya za ta bar gidan sarkin nan. Gara ta tafi can daji ta ce ta kafa garkenta da sauran tumakai su je su yi zamansu a can don ita ta gaji da abin da ake mata. Wata rana da la'asar ta kama hanyar daji tana tafe. Tana cikin tafiya sai ta gamu da akuya. Sai akuya ta ce, "A'a, kazallara ina za ki?" Sai ta ce mata, "Ni 'yar kazalle, in na saka kwai na kwat. Ba za a kai wa saraki ba, yaran gida sun kwashe, yaran gida sun cinye. Sai na ce gara in je jeji ko na samu rabo na kwat, ko na samu abinci kwat." Shikenan sai akuya ta ce, kaza ke ma ashe abin da ake miki kenan. Wallahi ni ma abin da ake min kenan na gaji, shi isa na fito. Tunda ma mun haɗu kawai mu tafi daji mu je mu kafa garken mu zaman mu cikin kwanciyar hankali. Shikenan suna cikin tafiya suna ta tafiyar sai suka gamu da tinkiya. Sai tinkiya ta ce, "Akuyar lare ina za ki?" Sai akuya ta ce, "Tambayi kazan lare." Sai kaza ta ce, "Ni 'yar kazalle, in na saka kwai na kwat. Ba za a kai wa saraki ba, yaran gida sun kwashe, yaran gida sun cinye. Sai na ce gara in je jeji ko na samu rabo na kwat, ko na samu abinci kwat." Sai tinkiya ta ce, "Kai, to ai kwa nima abin da ake min kenan. Don haka kawai kuma kama hanya mu ma mu ƙara mu tafi can cikin jeji mu yi zaman mu." Shikenan suna tafiya sai suka gamu da saniyar lare. Sai saniyar lare ta ce, "Tinkiyar lare ina za ki?" Sai ta ce, "Tambayi akuyar lare." Sai ta ce, "Akuyar lare ina za ki?" Sai ta ce, "Tambayi kazan lare." Sai ta ce, "Kazan lare ina za ki?" Sai kaza ta ce, "Ni 'yar kazalle, in na saka kwai na kwat. Ba za a kai wa saraki ba, yaran gida sun kwashe, yaran gida sun cinye. Sai na ce gara in je jeji ko na samu rabo na kwat, ko na samu abinci kwat." Shikenan sai saniya ta ce, "Kai, to ai ni ma abin da ake min kenan na fito na gaba zan iya ba, gara ni ma in ƙara gaba in tafi can jeji in yi zamana." Shine suka ce, "To tun da abin haka ne kawai ku zo mu tafi sai mu haɗa garken mu a can mu yi zaman mu cikin zaman lumana lafiya ƙalau." Shikenan sai suka ƙara gaba. Suna cikin tafiya sai suka gamu da raƙumin lare. Sai raƙumi ya ce, "A'a, saniyar lare ina za ki?" Sai ta ce, "Tambayi tinkiyar lare." Sai ya ce, "Tinkiyar lare ina za ki?" Sai ta ce, "Tambayi akuyar lare." Sai ya ce, "Akuyar lare ina za ki?" Sai ta ce, "Tambayi kazan lare." Sai ya ce, "Kazan lare ina za ki?" Sai kaza ta yi masa bayanin duk abin da yake damunta. Ya ce, "To ai ni ma abin da ake min kenan, ku zo kawai mu yi tafiyar mu." Shikenan sai suka kama hanya suka tafi daji suka samu wani ƙaton fili suka zagaye shi. Aka yi wa kaza kejinta ƙato ta zauna. Aka yi garken shanu, aka yi garke na raƙumi, aka yi na doki, aka yi musu kowa aka kakkama musu ɗaki suka yi zamansu. Dukkaninsu suka haihu, kowa ya haifi 'ya'yansa. Shikenan ana nan a cikin garin sarki.
gari sarki sai ya ji labarin abin da yake faruwa, ashe kazarsa ta tafi daji ta haɗa garke da na shanu na duka dabbobi sun yi zamansa a can. Ya ji labari duk irin musgunawar da iyalinsa suke mata. Shikenan sai ya tura fadawa can dajin, ya ce aje da Allah a bawa kazan nan haƙuri su dawo gida su yi zamansu, ba wanda zai take taɓa musu 'ya'ya. Aka je kuwa suka je suka tsaya a daidai inda suka je suka kafa garkensu. Sai wani bafade ya fito ya ce da Allah kaji ku yi haƙuri. Kaza ta fito ta ce me kuke nufi da mu yi haƙuri? So kuke mu koma gidanku duk sanda muka haifi 'ya'yanmu ko kallonsu ba za mu yi ba sai ku ɗauke su? Mu gaskiya ba za mu iya ba. Sai bafade ya ce a'a ku yi haƙuri kaza, an daina muku, sarki ne da kansa ya ce a zo a gaya muku an daina yi muku duk irin waɗannan abubuwa. Kowacce ta haifi ɗanta za a batta ta yi zamanta tare da shi, kuma sarki ya tanadan muku babban guri da za ku zauna ku ji daɗi fiye da nan. Shine sai kaza ta ce to tunda kun amince, amma in har muka je muka ga saɓanin haka to lallai za mu dawo daji, kuma idan muka dawo daji za mu kafa garkunan mu hadda na namun daji su zakuna da sauransu. Idan kuka kawo mana hari mu ma duk mu far muku. Suka ce sun yadda insha Allahu ba za a sake musguna musu ba. Shikenan aka ɗebi su kaza aka mai da su garke na gidan sarki. Matan sarki suka zo suka babbasa haƙuri. Shikenan kaji da sauran dabbobi suka yi zaman su lafiya suna jin daɗin su. Ƙurunƙus ɗan ƙan ɓera.